da na je gurin mace wannan yawa ne kai ka sani ai yanzu ka ga yayin da ake yi ga wannan menene mata wannan digan jaki ne wannan igiya kenan wannan ba wannan murfi na me murfi mana wannan ba wannan wai wannan leda kenan leda mu ne botoci mu mata suke yayin haka ne mu lissafi kenan yayin da kai bota ka san lissafi mana san lissafi bai kafa da kyau kalle tsarin kafafuwa kaman kokoto wai kai ni ai ka ta mana to wannan mutum na ka inda ka san fata je ka dubo wani burkujejen wando kamar dan kama ai haka ne ga ka da wani uban huda inda ka san an ga hin jaki ai fa wani huda an cike wai kai nan yanzu an dinka kanan ga kai gaye in ka an ce Hassan guy to ni ne celebrity ba ai kai baka san wani abu ma wai ina dauka ne kuma wannan shi na dauka naka ne guna ne wai ana ka fitan yana ka ne ma wai lokacin can na je na ga tsoho yana sharan gona a tsohon naka mana to shi billahi baka fahimta ba kenan to ai to tunda kace naka ayar sauki kuna mu sun tafi ma din ka ne wancan ba ƙarfi ko wai karin da za ka yi sai dai kalla kushe ana son ka kushe ka yan mata dai ba su ba yadda za ka yi to da so ne mu ne ake so haka sai dai kenan ma